Tofa yanzu nan su ma Hezbollah na kasar Lebanon sun fara kaddamar da miyagun hari akan kasar Isra'ila. Wannan shine kaɗan daga cikin barnan da makaman yama Isra'ila kaca-kaca. Ba zan iya ɗora muku fil bidiyon anan bane, ku tafi YouTube channel ina ga link nan akan profile ina, saboda gaskiya anan suna banin din mutane. Hezbollah fa na kasar Lebanon da Beirut fa sun ce ba za a bar su a baya fa. Sun karamar da miyagun drones, missile da rocket zuwa kasar Isra'ila. Kuma abin da ya fi ma Isra'ila takaici shine sun kasa intercepting din wa'annan makamai. Har yanzu Isra'ila na cikin tantaman wayya ai Hezbollah sun mallaki makaman da su za su kasa, kamar Hezbollah na su kawo mana hari mu kasa tarewa. Sun manta Hezbollah yaran su waye? To wanda baka sani ba, Hezbollah, Ansarullah, Yemen suwaye duk Iran ita ke ba su makamai. Idan ba Iran kaman ba su ne. Wato abin ya zama karba ikon Allah. Wannan ya karba, wannan ya karba, wannan ya karba, wannan ya karba. Kai, alhamdulillah ana nasara. A ci gaba da addu'a. Ni dai buri na ku ci gaba da addu'a, tabbas ana nasara.